Don comedy mun yanke shawara za a aura ma Amal. Ka gama cikin shegen? A zo a nana mun? Ko ba za ka aure ta ba? To bara in kira Sarki Adi. Dama shirin da kuka yi kenan. Hello Sarki. Zan zo Kannywood za mu yi wata magana ne. Duk sun gare ido hudu da kai, wallahi sai na kashe ka. Babu matasan Najeriya fa babu aikin yi. Ina so kowa ya ji a jikin shi. Yanzu baba rigimar da ake a Sokoto me yasa baka je ba? To mutum ba sai ya sani ba zai je. Ke kana tunanin baka sani ba? Ba a sani da mu ba. Yanzu baba abin da aka yi ana ganin yayi daidai? Me za mu yi fiye da wannan? Kayan majalisa. Hello mai gida kana baro, Abala fa ya gagari kowa. Allah malam saurara ka ji. Waye baka izinin shiga gona ta? Ai ni bana buƙatar izini idan zan shiga gonar wani ballantana ma kai. Kada ka sake ka yi wasa da rayuwarka. To me zaka iya ko dan kaji ana cewa mai gida ne? Ka bi layin ka ban layi na. Kalalla ba za a ba ko dan kaga ana girma ka ne wai. Kai ne kaje gaya mu irin wannan An maganganun. gaya ma duk abin da zaka kai ai ba tsoron ka ake ji ba. Idan ba sai na hada ka ba ka ce shege ne. Wallahi ƙarya ne baka isa ka halaka ni ba uban waye kai. Na rantse da Allah ka kiyaye haduwa ta da ni da kai. Idan mun haɗa akwai abin da ka isa ka mun ne waye kai. Har za ka kalle ni. Uban waye kai da ba za a kalle ka ba in kai wasa ma na sa an halaka ka. Yaushe ne wannan lalacewar? Kai za a tambaya. La. Karilla kai mutane shiru ko ka rasa rayuwarka. Wai yau ta kanwa ma za mu fara ne. Adam Zango ne. Adam Zango da kai za mu fara yau kenan. To babu har ya ce zai yi tazarce su waye suka yarda. Ani ba na yarda. Jakuna ne mu. Da me ka yarda kenan? Bari ya maimaita. Subhanallahi sannu. Billahi lazi ba za ka shiga aljanna ba. To amma ya kamata ku canza ga Atiku Abubakar nan ga Tinubu nan ga Kwankwasa nan ku zaɓi ɗaya daga cikin mana. Mu ba za mu yi canji ba. Wannan ina ga ɓarawo ne. Saboda me ba za ku canza shugaban ƙasa ba na ga Buhari ai yanzu aikin yana mai wahala. Bari wankin gona ya kai mu dare ba mu shirya ba. Duk watsi. Bosho tun da Zango ya da tsintsiyan nan ya kamata mu ma mu faɗa cikin tsintsiyan nan. Mu share uwarka. To amma Bosho ai na ga tsintsiya tana da albarka. Albarkar uwarka za mu samu. Bosho ka daina rantsuwa na san Buhari zai iya saka koma APC nan. Wallahi ba zan koma ba. Bosho roƙo na ɗaya ne Allah ya dawo da kai a APC. Ko uban kawai a nauzan Najeriya wallahi ba za ka shiga aljanna ba. An bar shi ga Allah. To mi haka ne kyale shi zai ba abu Ba ina nuna sai an haɗa shi da bulala 70,000. mu Tinubu za mu zaɓa. Alhamdulillah. Subhanallahi sannu. Wallahi in ka zaɓi shugaban da zai zo iya haɗa 3 da 4 to za ka zo kai malangarin. Kwarai kuwa. Amma shi ya kamata mu zaɓa mu 'yan Najeriya zai fi kawo mana ci gaba. Gaskiya ne kuma nan ka zo da magana wallahi. Amma me sunanka? Ni suna na Atiku. A Atiku babban suna ne ai. Na gode Adama. An taɓa mare ka ranar Monday? Ido me ka gani? Ban ga kyau a makanta ba. Saboda me? Ban sani ba. Tun mahaifina yana da rai. Yanzu kuma bai da rai to ka taya shi da addu'a. Allah isa wake. Ya haƙuri Alhaji ya haƙuri. Haka nama ne? Jama'a ku sa baki mana ya haƙuri kai ka ce da duka. Ya haƙuri Alhaji ya haƙuri. Alhaji ya je ya tara taron zana'idai. Me yake damun yaron nan? Hauka mana ke damun ya. Kuma wai ya je ya zidda abincin a kwata. A kwata? Da rashin mutunci ya zuba abincin a kwata? Kai wannan yaro ba shi da mutunci.
wannan wace ce? Kamayya wannan wace ce? Wadda zan aura ce. Kuma a ɗaki kai kaɗai da ita? Mun zo muna magana ya za a yi buɗar kai, ya za a yi wajen sa rana, ya za a yi wajen sa lalle. Shine muka zo muke magana ya ta ina za a fara. Karuwa dai ka kawo kawai. Ke tashi ki zai. Ki tsaya dan girman Allah. Na sha tablet. Kuma yanzu abin da zan gaya maka daina cewa za ka sayar da masallacin nan, ka haƙura ka kyale masallacin nan a dinga yin sallah a cikin ana samun lada. Gaskiya masallacin nan sai na sai da shi, Allah ya gani. Dan wannan masallaci shine arziki na. Saboda me kace haka? Shine wanda in na siyar nake ganin zan samu wani abu. Masallacin? Masallaci ya zo a kurosin kan titi. Ai haƙuri. Ni sai da shi kawai zan yi. Zan baka kuɗi. Kuɗin da zaka ban ba za su yi min arziki ba. Wadan fa ban sai da masallacin nan ba fa. Ina ga mutuwa zan. Haka zaka ce? Me kike nufi? Kamayya. Me kike nufi? Kamayya. Kai. Yau Alhaji haka kawai zaka dinga mai. La. Mai girma shugaban kasa barka. Barka kai. Mai girma shugaban kasa al'umma tana cikin wani hali. An ce ana ta kai ba a ta kaya. Mutane sun ce mulkin ka ba a yi musu komai ba. Haka ake gani. To dama aka baka kayi abun da zaka amfana. Saboda me yasa ka ci ma kasa bashi? Saboda ko bayan na tafi kada a bar kura a baya. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Malam gasar rawa ce muke da ita butterfly. Idan kai na ɗaya za a baka kyautar lemu bobo. In kai na biyu za a baka kyautar omo. In kai na uku za a baka kyautar kwalin biskit. Ai kawai na kwamishe su duka na iya. Za ka iya gwadawa yanzu. DJ, same sauti. A dakata haka ma yayi, za mu neme ka. Assalamu alaikum. Malam dama gasar rawa ce muke da ita butterfly. Idan kai na ɗaya za a baka kyautar lemu bobo, idan kai na biyu za a baka kyautar omo, in kai na uku za a baka kyautar biskit kwali ɗaya. Kaɓa in dai wadda ne an gama na iya ta sosai. Za ka iya gwadawa. DJ. Wannan butterfly ce kake yi koko? Shikenan ba matsala, za mu neme ka. No shocking, no readme, no problem. Idan kai na ɗaya za a baka kyautar lemu goma, idan kai na biyu za a baka kyautar goma, idan kai na uku za a baka kyautar kwalin biskit. Wow, you're nice, wallahi, brother. Za ka iya fara. Wacce rawa kake so? Oh, no problem. Abin yi zai. A jagabari na kashe kamfanin wallahi da rawar. A za mu neme ka yanzu. Okay, na zo na ɗaya kenan. Za mu neme ka. Oh, to but no problem, no shocking, brother. Sai an jima. Yawa, kai calling dina. Assalamu alaikum. Mun wa alaikas salam. Dama gasar rawa ce muke da ita butterfly. Okay, rawan da muka kirkira zaka ce. Yawwa. In kai na ɗaya za a baka kyautar lemu bobo, in kai na biyu za a baka kyautar omo, na uku kuma za a baka kyautar kwalin biskit. Gaskiya kyautan da ya taimun kankanta, amma duk da haka zan ba mara kunya. Dama kai ne las. Ni ne las zan ba ku mamaki. Shikenan. DJ. A sakan min sauki. DJ. That's a
to hakan ma yayi. Yanzu yaushe za a ban kyauta ta? Za mu kira ka kome kenan sai an tsaya an tantance sannan. Ina jira. Shikenan. Ni ga never die. Never die. Godiya nake. Never die. Mai sana'a labari ya zo min za a ma auren dole. A dakata laifin alinuhu ne. wallahi ba za ta yiwu ba. Ko ba haka ba ne? Kwarai kuwa. Mu 'yan kwamedi mun yanke shawara za a aura ma Amal. Ka gama cikin shegen a zo a nana mun. Ko ba za ka aure ta ba? To bara in kira Sarki Ali. Dama shirin da kuka yi kenan. Hello Sarki. Zan zo Kannywood za mu yi wata magana ne. Duk sun da ido hudu da kai wallahi sai na kashe ka. Assalamu alaikum, ranka ya daɗe, tambaya ce da ni. To Allah Ubangiji ya sa na sani. A wace Islamiya kai boko? Madarasatul Uri. Ko a tsira ma ƙwayan nan. Ciao na daina. Ciao, Mustapha ya zama mai gyaran wuta. Ga shiga oganya a sama. Ga shiga mai gidanya a sama yana miƙowa yana miƙa mai shi kuma. Ga da maldai can na karatu kaga su can. This is dan kwai. This ba? This ya zo kun ga this nan this. Wai da ma ta tallata ne ta zuwa. Kuma sa ka haske ma abu. Mai gida na magana baka miƙawa don ubanka? Mai gida dungulungu? Gida ya sha gurasa. Haka ya kwalaye kana ji ana gaya ma. Hey, gara. Tai. Ka ubanka da kashi. Ka ubanka da kashi a ko. Na so ga mai leda nan ya fako shi ma ya kalli gyara. Mai leda ya fako da yan buhun shi. Na yi ba shi mara bidiyo ne dai. Ayi. Ka haska ubanka ɗan kado ba ya isa ya zuba kashi yake a ko. Ya kace mai irin wannan zagin ne ka amma ka raina mai wani. Ca bai gida yi kowa yaro ya gaba aiki. Ka haska ubanka na zuga kashi a ko. Yo. Ɗan kado mana mai da mai kita zura kashi a ko. Sako mai ana sada. Sha na style ma duro style. Aku na muga. Ai ba yanzu aku na bai an je gyara ya mai yi tun sannan za a gyara. Mai gida na magana baka dauka don ubanka. Mai gida din gurungun. Ka haska ubanka ɗan kado ba ya isa yana zawo a ko. Mai gida ya saka aiki baka yi. Faka baka kai shi don ubanka faka. Shaf za ka yi kai shi don ubanka. Shaf. Ma mu san wasa kana gani za ka yi makanka illa sakaran banza. Da ɗan lungun nan da aka ɗauko nan za ka mura. Sai ta nake nan ba mu yi wallahi. Ni wa haka na gani tun farko. Bayan nan abin ya aje nan wajen ka samu sama ɗan ginin nan na ƙwanan ka tura kare nan. Mu je. Salon wacin yin mutum space ne na waya. Ɗan shaga mu gani. Yadda ka dan yi amfani don jin ɗan uwa. Dan ibulan shegiya. Ja hasken kwan zo ka gani.
sai na je ma zan nuna mai wannan ji wannan bai yi ya lallace ka shiga na gidajen tu wannan faɗi da komai da tsawo haka shi a gani haka yi wani geto ɗan kai ne da yankan tsawo faɗi 100 ai tsawo 100 faɗi 20 kuma ga can nan faɗi 25 tsawo fa tsawo 50 kwata a nan ne za a yi muku gidan wasan Allah ya so ya yadda. Za a yi kuma fim ɗin ɗan gwaska a nan. Salamu alaikum. Ɗan gwaska a nan za a yi shi. Yanzu a tsara. Kai. Yawa mai hannu ɗayan ya yi. Hannu ɗaya. Yi mai hannu ɗaya. Yi mai hannu ɗaya. A wajen masa'in ba wallahi da so aka yi sai an rabai. Dan gwai a samu mu cikin people mana. Tura mana waka. Ai kawai hanyar ce. Kai kuma don me cin uwa ka sace wa mutane wayoyi kake yi in ana siyan taliya. Allah dan tashi nan kawai titi ake wai me haka wai Allah